manu babu rabewa domin soyayya ta hada ta ni da manu ba mu rabewa domin wuya. ni ne na furta ba kamar ki soyayya ta na ɗauna baki ki zama to mata na aure ki zan alƙinta ta daidai ki komai in ke kaso zan baki shi alƙawari na yi wa kaina ta ni da manu Ta ni da manu ba warewa jini da hanta mun dacewa ko a fata kai ne nawa ni na farta ba sabawa akwai fahimta shine ya sanya da ni da kai babu fada za mu zauna. ta ni da manu Ta ni da manu so shi ne asalin samuwar mu inda ba shi san ba a ganin mu muhimmancin sa da girma gare mu in ba so rahama ba a samu kuma so Allah da annabinsa wanda ya yi hakan a lahira ba ya ƙuna ta ni da manu Ta ni da manu daɗi nake ji mu kasance a tare ban san kalmar rabuwa ko a saurare zan haƙuri da kai kan komai zana jure a koshi a zage ka kan zana daure na san za ka yi hakan gare ni kwai tabbacin za ka rage na amana. ta ni da manu Ta ni da manu soyayya ta da ta ni da manu ba mai rabewa domin wuya soyayya